Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkan mu sake kasancewa daidai wannan lokaci na barkan. Kamar da na gaya muku za mu kawo muku wani tsari ne wanda wannan tsarin sunansa BIP. Kuma tsari ne wanda ya kasance na daban da cikin indiyoyin Hausa. Kamar da ku sani muna kawo muku yadda za ku sauke indiyan Hausa kai tsaye na kyauta. Amma wannan tsarin ya fita daban. Na gaya muku mu buɗe wani sabon group a Telegram mai suna Zafafan Indiya. Wato zafafan Indiya kamar irin Sultan, Sirmai, to dai wani sabon Indiya kake yin tallansa, kowane Indiya ne idan kana buƙata sabo fil za mu dinga ɗora muku shi a wannan channel din. Amma ina shawartar ku tsaya ku kallon wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe. A yau muna ɗauke da wani sabon Indiya, zan nuna muku yadda aka sauke shi da kuma yadda za ka sa fin ɗin shi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Nace domin nuna muku yadda aka sauke wannan Indiya ba tare da ɓata lokaci ba. Da ka zo wannan ce mai albarka ko za ka dana nan shi ne ƙasar notification ko za ka dana more downloading ko gane kamar haka. Za ka zo nan www.bigzaria.com kawai sai ka sambaɗa hannunka zuwa nan. Kada ka manta fa shi ma ka danna mai alamar subscribe, sannan watan da muka kawo maka danna mana alamar subscribe. Sannan tsarin nan na BIP har yanzu dai yana nan, kuma tsari ne wanda zai kawo muku sauki wajen samun Indiya ba tare da ka sha wahala ba. Ko za ka kira 1,500 domin samun zafafan Indiya masu kyau ko masu matuƙar kyau wanda suka fito a satin. Kafin mu kawo muku su a tunan ɗan Allah su ɗau sati ɗaya, mako a ranar za mu kawo muku kullum za mu ɗora muku Indiya guda 2. To fiɗin na farko shine wanda za ka sa 7, bayan ka hanta 7 sai ka hanta 1. Kamar da na gaya muku idan ba ka tsaya kalli bidiyon nan ba za ka san ta yaya za ka samu kullum sirrin ba. Dole ya kamata ka tsaya ka kalla ka farko har zuwa ƙarshe. Idan kuma kana son wannan tsari na BIP, za mu ce ma account number wanda za ka iya sambar kuɗi kimanin 1,500. Za mu ajiye number, idan ka sa za ka yi screenshot ɗin abin ka turo mana domin mu gani muka sunan ka mu komai naka sai mu san bada kai zuwa cikin wannan group din. A yau muke son fara ɗora indiyoyi da muga mutane sun fara yin abin da ya kamata. Yau zan fara ɗora insha Allah. Sa'annan kuma sai kuma code na gaba wanda za ka san badawa shine 89 shine code na 4 kenan. Kaga kenan kana neman code guda 2 domin ka san bada zuwa budewa kuma ka san bada wannan fim din zuwa cikin wayarka domin shirya kallon sa ka shirya kwarkwatar idanka. Kada ka manta BIP tsari ne wanda ya kasance daban a wajen kamo fina-finai, wajen kallon fina-finai ba tare da ka ɓata lokaci ba. Kuma musamman wanda suke yin Libya, Nijar, Ghana ba sa samun fina-finai a kan lokaci, kuma yawanci wanda suke samu ba wanda suke bukata ba ne. Amma wannan tsari ne wanda za ka kawo fim da duk kowa ke bukata, kuma fim da mutum ya ga tallansa shi za a kawo ma daidai wannan lokaci ba tare da ka tsaya kana tunewa ba ko ka YouTube kana ta dube ba ka samu ba. Domin ka biya kuɗi shi ne za ka samu abin da kake bukata a daidai lokacin da kake bukata shi ne. Sauwa kuma code na karshe wanda za ka san bada shi ne wanda za ka sa 0:4. Kada sa 0:4 shi kenan ka gama sun buɗe wannan kwata-kwatan ko ka dinnan OK. Zai buɗe ma fuska in ka so ka karanta karatu, in ka so kuma kawai ka wuce sai ka anto zuwa wannan fuskar kamar haka. Za ka ɗan jira shi ɗan sakanni kaɗan, zai buɗe ma fuska kamar haka kawai sai ka danna.